Allah ki kira min Aisha yau kam sai ta yi gamo da ni. Wai yaya batun auren da na yi miki ne baki ce min ni kala ba. Baba wanda nake so bayi nan ya dawo za ya iso waji. Shirmen manza tsotsar kashi na ƙoshi da lanɗan ludayi. Duk wanda na samu zan haɗa ko in dai na ganin ki a daba da ni. Ni Abubakar na fi so a raina baba abin aure da shi. Kai lalle Aisha yau kin daga babban tubali. Ai Abubakari kan ya tafi dan tun da ya fada a rijiya aka zan samo shi da kyar har yanzu ana mushi magani kuma bai dawo hayacin shi ba. Zan jira shi ya warke in har ya gani sai a yi mun aure da shi. Ai lakarshe ta baya ta tabu maganar da ake a cikin gari kai ba lalle fa ya tashi ba. To wai ni yaya kike nufi kin fi so ne mu yi ta zama da ke. Ai Jamilu yana nan lafiya a kira shi a tattauna da shi. Ban bar magana da kamar wuya kankara ta babbaka da shi. Ai tun da ya sato tinkiya yan sanda sun yi taraf da shi. Na ji ma wai daurin rai da rai za su yi mishi dan horon gaba. Baba na sai karya yake yi ba haka ne halinsa ba. Tausayin ki nake ji yar uwa karki aure barawo jahiri ya kuma laifi wata ran a so a hada da ke duka ai gaba. To a nemi Kabir a yi magana shi ma mun tattauna da shi. Tabdijan aiki ya shiga raba kanki da wannan kyan bani likitoci duk sun tabbatar ya kamu da ciwon zamani. Kuma menene na manta bar mu zauna ni da shi. Amma ke baki da hankali an ce miki bashi da lafiya. To ku je ku yi auren sai mu gani ba a dai a gidan nan namu ba. Bana ko sadaka zan ba da ke in dai na ganin ki a daba da ni. Asar ki guda da nake gani a gari ba a yo auren ta ba. Ni kare na rage a samarin garin fa kowa ma an ba da To shi. in kana so sai ka yi magana ka bar ni ina ta barin biki. Kawu kunya ce ta hana faɗa tun ɗazu nake ta barin jiki. Ka fito ɗan kawo a sha biki ai wannan shine arziki. Lalle haka dai ya kamata kan kaga mun yi wa juna a agaji. Baba ni wannan bai mini ba ni da wanda nake so tintini. Mai kuma to manya za a banga samari nan a cikin gari. Ai kuma nan da kike gani duk kitsan lodin ƙaunar ki ne. Auka nake yi ni ban koshi ba a ɗauki farfesu a fitar waje. To kuma nan ma zan sace su don mu zauna lami lau da ke. Mai gida ne ka na ce ya batun auren ka ne. Babu fashi